mata masu neman mata uwansu, wato ina nufin kawaye na lesbian, kwana biyu kun ji ni shiru ko? Kusa yanayi ne ana lockdown, amma yanzu na samu lokacin ku. A gaskiya na ce bari in taɓo ku. A gaskiya issue na lesbian yanzu ya zama abin da ya zama, musamman ma da yanzu ake lockdown din nan. Can you imagine that someone leave her father's house, ta bar gidan iyayenta? Wai fa an mata aure, ta bar gidan iyayenta. Daga ta ma yi auren ne wai dan ta zama bazaura, saboda wai idan ta zama bazaura tana da freedom. Tana da freedom din kanta, sai abin da ta deciding. And she end up in this lesbian. Naga ta rame, ta baci, jikinta ya koma wani har body odor. Me yasa ba za ku taimaki kanku ba? Menene a cikin lesbian din nan? Menene a ciki? Kawai dai ku dinga bin juna, kuna fingering juna da hannu. What's this now? What's this? Na ce muku idan mace kina son ki cika mace, ki zama ke mace ne, ki nemi zankaɗe ɗin saurayi mai zankaɗe ɗin abubuwa, ki bi shi ko so ɗaya ne in ya miki muga ko za ki iya bin namiji. Amma sai kuna ta rantsa cewa idan kun lesbian da mace ba za ta iya kuma kara bin namiji ba. What's sweet about that lesbian? Haba da kunya gaskiya, da kunya. Kun san dama ni mun saba da ku, mun saba karawa, dan har an samu bakin magana. Kwana biyu bai yi video ba, Maryam take da suna ko Fati, ta ji ta magana a Facebook, wai ana tsorata kwana biyu ban yi magana akan ku ba. Nace mata mu bari a hakan. To na rantse da Allah, duk macen da take son ta gama da duniya lafiya, ta cire kanta daga wannan lesbian din da take yi. Kun ga an fara damuna ya kusa, an fara shuka, wasu ma sun fara noma ko. Na ce dan Allah ku yi haƙuri, ku daina lesbian. Allah ya ji tausayin mu a mana ruwan sama. Kusan ana zafi. Na gaya muku ku taimaka ma rayuwar mu. Amma da suke kun ce ku wawaye tsinannu aladu, ba abin da kuka iya, sai dai ku dinga bin ƴan uwanku mata. Shine kawai a gaban ku. Ki bi yau, ki bi Aisha, ki ci gobe. Wait, ina tambaya, da mene ma kuna ci? Da hannun ne? Saboda na san wannan buran roban yana wahala. A ina kuke samu? Akwai wata fa daga Zaria da ta ci za ta turo mu, mai tana so na yi ta tura mu hoton ta, wallahi taki. Na yi ta tura mu hoton ta, amma muna chat har tana mun voice, wai za ta tura mu in gwada. Sai ce to da Allah ina son mu shirya da ku. In gane duk wanda take son buran roba din, idan wancan na Zariyan wancan tsinaniyan ta turo mu, sai in searching online in ga yana kai nawa ake siyarwa. In gane sai in sai da ma wacce take so. Amma ka ku yi tunanin sai da muku da zai yi fa zai sa in daina magana akan ku. Wallahi ba zai sa in daina fa. Mata dan girman Allah ku ji tsoron Allah, ku daina lesbian. Saboda yanzu abin ya koma har matan aure, daga miji ya fita ya je kasuwa shikenan sai kawa ta zu, ko kuma yarinya wanda ma bata taba aure ba, sai ku zo kuna janta, kuna zuwa kuna sa mata hannu a wando. Sabida Allah, wannan abin yayi kenan. To ku ji tsoron Allah, wallahi mata ku ji tsoron Allah, ku daina irin wannan abun mana. Haba ba mata kare ba fa, ina gays maza masu neman maza ƴan uwansu, tsinannu la'anannu. Namiji gindi ne da shi da zaka ce zaka ci, sai dai ka dinga cin namiji dan uwanka ta baya. To wallahi hukuncin Allah ya fi na mutum. Tunda dai kun ce ku Allah ya riga ya tsine muku, daga yan gay din har yan lesbian, to wallahi karshen ku duk ba za ta yi kyau ba. Tunda kun ce ku tsinannu la'anannu ne, menene a ciki? Allah ya baka bura, ka bi mace. Allah da ya halicci mace ya halicci namiji, bai san me yake yi bane? Da Allah ya halicce ka a namiji, ba za ka bi mace ba. Wasu ma hadawa suke wai daɗi biyu. Wanne da daɗi biyu ko? Mala'ika yana jiran ka da guduma. Ina gaya maka, ka bi namiji, ka zo ka. What's sweet about that gay myself? What's sweet? Ka bi dan namiji dan uwanka ka ci, ka bi mace ka ci duk kai kaɗai. Tunda kai Allah ya riga ya la'anta maka rayuwanka, kai iyayenka sun riga sun tsine maka. To wallahi billahi la ilaha illa huwa, maza ku ji tsoron Allah, maza ku ji tsoron Allah, ina gaya muku. Saboda wannan abun bai da riba ko kaɗan. Duka kuma idan kuka kula ƙarshen ku waɗanda kuke irin wannan abun baya kyau.
me riban ku ke kina lesbian kina bin mace yar uwanki ki kullun kuna nan kuna fingarin juna daga kin shiga cikin mutane jikinki yana wari body odor just because of lesbianism. Kai kana bin namiji ka je ka ci namiji baka da kunya tunda Allah ya tsine maka. Bari ka je ka ci namiji ko to wata ran garin sawa sai ka sa yaki fita inda Allah zai tona maka asiri kenan ka sa idan ka saka yaki fita za ka yi bayani. Sannan ke kuma da kike lesbian ba kun ce fingarin juna shine kawai abin da kun iya ba, to maza ma kuma na rasa ya zan yi da ku zina rasa ya zan yi da ku. Kun ce lesbian mata sun ce lesbian sun fi iya romance. Na ce maza kun ishe ni fa, maza ku koyi yanda ake romancing mace. Kana namiji ka zo zaka having sex da mace sai dai kwanta bude in hau. Which one be kwanta bude in hau? Kana namiji you cannot romance your woman. Idan kana son mace ta zama da tsafta malam kuɗi na aiki, ka cire kuɗin nan ka bata ta siya turarurruka, ta siya man gyaran jiki, ta siya abubuwa yanda a kowane lokaci idan ka zo zaka sadu da ita jikinta zai dinga kanshi ba jikinta ya dinga wari ba. Yanda ko ina ma kowane lungu da sako zaka yi sa kanka ka sa harshenka ba ka zo kawai daga ka zo kwanta some of you maza ma ba kuma iya romancing mace ba. Abin da yana kashe ku kenan. Somebody like me, I cannot be with someone that is not romantic. I'm telling you, I cannot be with a man that is not romantic. Ba abin da zai haɗa da kai saboda hanyar jirgi daban na mota daban. Sex ɗin kwata-kwata mintuna nawa ne? Zaka zo kawai kwanta buɗe. Wani ma kamin ya shiga jikin mace ya riga ya kawo, wani ma daga shiga ya riga ya kawo. How do you want her to feel? In ta fara bin mace yar uwanta kuma sai ka fara yar lesbian ne, you cannot romance your woman. Look at your face with your big head. Maza, una better learn how to romance una women. Ina gaya muku maza habba. Dan Allah ku daina bani kunya. Mata masu lesbian sun ce cewa saboda maza ba su yi romance ba shi yasa su mace da mace ne they can romance each other like 30 minutes 1 hour before they can even release. Amma kai daga kazo sai dai kwanta buɗe in hau. Abinda ka sani kanka ne ko? To bari in gaya muku. Wannan abun yana leading mata to something else. Musamman mazan da suke da aure, kana da aure ka zo za ka yi jima'i da matanka sai dai kawai daga ka fara taba mata nono shikin. Wayansu ma ba za su yi shan nonon ba, suna ganin kaman kazanta ne. Kuna cutan kanku ne barin gaya muku, ba wai kuna cutan su ba. In kana tunanin kana mata mugunta ne to kana yi wa kanka mugunta ne. Ina gaya muku, romance your woman. Maza ya kamata kuma ku dinga nuna ma lesbian din kuma kun cika maza. Ba ku bari lesbian suna rena muku wayo ba saying that you don't know how to romance women. Maza dan Allah learn how to romance your women. Mata masu neman mata ƴan uwanku ko kuma za ku ci kutumar buro ubanku. Ba yau na fara ba kuma ba yau zan dena ba, ina gaya muku mata masu neman mata ƴan uwanku ƴan uwansu abun ba zai muku kyau ba fa. Abun ba zai muku kyau ba. Yau an haife ki kina kin fara kin zo kin girma kin fara lesbian. Gobe idan kika yi aure and you find out that your daughter is doing lesbian, what are you going to do? Are you going to be mad at her?